Ban taɓa yin bidiyo akan wani abu ne ba da mutane da abincin sadaka da nake yi na jama'a ke ba su kuɗaɗen su tallafi ni kuma nake aikin dafawa ina nuna wa duniya ana yawan cin wairiya nake ina so ku san cewa riya ba zina bace riya ba sata mugu abu ban nayi riya so wace na ruwan mu ce in yayi riya ma'ana ba a bashi to shikenan in har ruwanku idan ban yi bidiyo ina nuna suke ba da kuɗin su siyo kayan abincin nan a dafa ya zan san nayi wannan ina na da kudda kai da kuɗi suke ba da kuɗin su danyen abinci nake yin sadaka abin nan iya bota azumi ya wuce shi kenan ya wuce sai wata fadin Allah sai kuma da ku minding your own business wasu da suke abun ba shi magana dubu nawa suke abun Allah wadai magana sai mu ci in yana samun lada wai ban da lada tafin hannu ba a sanada nayi din idan da abin da za ku yi